Mutanen wannan gari ba su taɓa tsammanin cewa wannan wari da suke ji daga inda suka gan shi nan ba ne. Su sun ɗauka cewa wannan wari da suke ji daga kwatami ne ko daga wani bola. A watan Janairu 2022 a garin Abeokuta, wani wari ya mamaye wata unguwa wanda wannan warin a kodayaushe ƙaruwa yake baya raguwa. Wani warin a kodayaushe a kullum ƙara tsanani yake yi. Saboda haka mutanen wannan gari sun haɗa ƙungiya suna duba wannan warin daga ina yake, sannan ana share duk wani kwatami da wani bola na wannan unguwa domin a tsaftace unguwa. Bayan sun gama tsaftace unguwarsu, sannan duk wani bola an kawar da shi, har yanzu wannan warin bai daina ba, face ma ƙara tsanani da ya yi. Nan take matasa wannan unguwar suka ce to kawai abin da ya kamata a yi a dinga shiga gida bayan gida, ɗaki bayan ɗaki, ko ina a duba. Haka kuwa aka yi. Gida bayan gida ake shiga ana yin cikin duk wani inda ɗaki yake da gida, duk lungu da saƙo sai da aka shiga aka duba. Sun duba kusan rabin unguwan amma ba su samu komai ba. Suna isowa kusa da wani gida suka ji wannan warin ya tsananta. Sun zo za su shiga wannan gidan kenan suka kalla kofar gidan a kulle. Wani ya ce ai wannan mai gidan da shi da matarsa sun riga sun yi tafiya duk makonni 2 da suka wuce. Suka ɓalla kofar wannan gida da suka shiga gidan suka ƙara jin wannan warin ya ƙara ƙaruwa. Suka ƙara isowa wajen ɗakuna sai suka kalla a kulle. Sannan suka ce ba za mu ɓalla kofar ɗakin mutane ba, mu jira su dawo, haka za mu yi haƙuri mu zauna. Bayan sun yi haƙuri sun tilasta wa kansu zama a cikin wannan wari. Bayan King Olat ya dawo da shi da matar shi Ajimo, waɗannan matasan unguwan suka zo suka ce mishi ya buɗe wannan ɗakin domin warin nan daga cikin ɗakin nan yake fitowa, amma King Olat ya ce sam ba zai buɗe ba. Suka yi da shi ya buɗe, ya ƙi buɗewa. Sun je sun kirawo 'yan sanda da suka zo suka tilasta wa King Olat buɗe wannan ɗakin. Ya zai yi bayan da iya, dole shi aka ya buɗe wannan ɗaki. Bayan ya buɗe wannan ɗaki, abin da kowa ya gani ya firgita su. Hatta wannan 'yan sandan da suka zo su ma wannan abin da suka gani sai da ya tsorata su. Domin suka gani a cikin ɗakin, tukunya safe suka gani a cikin ɗakin tare da sassan jiki na ɗan adam. Ba a yi wata ba, waɗannan 'yan sanda suka kwashi wannan King Olat da shi da matar shi Ajimo suka kai su station. Bayan an kai su, an zo an fara musu tambayoyi. Ana tambayar King Olat ya aka same shi da wannan mummunan aiki. King Olat ya ce ba laifin shi bane, laifin matar shi bane, laifin matar shi ne, domin wannan sassan jiki da ake gani na ƙawar matarsa ce. Ta zo gidan sannan ta hallakar da ita, sannan ta yayyanka sassan jikinta tana so ta kuɗi da ita. Bayan ya gama magana kenan, matar nasa ta ce sam ba haka bane, ta musanta abin da yake faɗa. Ta ce sam ita ba ta da hannu a wannan abu. Sannan ta ce wannan sassan jiki da ake gani ba na ƙawarta ba ne, na abokin mijinta ne, wani mahauci. Saboda haka ta ce ita ba ta da hannu a wannan laifi da aka yi. To a cikin su waye ne ya laifi kenan? Mijin ne ya kashe abokin shi ko kuma ƙawar matan ne ta kashe ƙawarta? Sai na je ku a comment section.